so nake in jefa ka cikin bala'i da tashin hankali. So nake ka ji duniya ta ishe ka da duk wani abin da ke cikin ta. So nake ka gwammace mutuwarka da rayuwarka. A halin yanzu, rayuwata tana amfani ne kawai domin tarwatsa taka rayuwar. Domin idan rayuwanka bata tarwatse ba, tawa rayuwar bata da wani amfani a gare ni. Zaka zo da daddare? Kai, ina ganin sai dai gobe. Ni dai gaskiya ina son ganin ka. Ki rigiman miya ce. Na ji zan zo. Shikenan? Me zaka ce in dafa mu? Abinda na fi so. Kawai abinda na fi so zaki dafa mu. To shikenan, an gama. Baba. Ba zaka ce I love you ba? I love you. I love you. I love you. I love you, my Nuri. Kamar yaya? Wato ba zaki daina wannan wannan mummunan halin naki ba ko? Kai, ka je ka ce tana zuwa. Maza. Ke, tun wuri ki canza halin ki. Wannan halin banzan naki ba zai kai ki ko ina ba. Wai me yake damun ki ne? Wai waye ce miki ma tukuna ana wulakanta mai mota? Wai shi wannan nuran da kika likewa kika makalewa uban me zai baki me yake da shi da zai baki? Wai shi irin yarinya ce wannan arziki yana famun binki kina neman ki sa kafa ki fatalar da shi? Wannan aikin banza ne. Ki hakuri mama, insha Allah zan gyara. To kin ga idan kina so in tabbatar da cewa zaki gyara din ko kuma kin gyara din kuma zaki shiga ki dauko mayafinki ki je ki same shi. Ki da jiki mana. Ha. Ni irin aikin banza ne wannan.